Yayin da ka jefa yaro sama, za ka ga yaro yana nishaɗi yana dariya, ba don komai saboda me ya sakankance ya aminta ya imanin cewar ba za ka sake shi ya faɗo ƙasa ba. Dan uwa, fiye da haka ya kamata ka dogara da Ubangiji. Yayin da duk ka shiga wata matsala, yayin da duk ka faɗa wani tashin hankali, to ka tabbata tabbas akwai Ubangijin ka yana nan kusa, ba zai taɓa barinka ka faɗo ƙasa ba. Ka aminta da Allah fiye da yadda jaririn da ake cilla shi sama yake aminta ga wanda ya cilla shi kan cewar me ba zai yadda da shi ya faɗo ƙasa ba. To tabbas za ka samu nutsuwa ta zuciya, sannan za ka cimma al'amuranka na duniya masu tarin yawa. Dan uwa, ka yadda da Ubangiji, domin Ubangiji ya isar maka.